matsala shine muna fama musamman yanzu kasashen mu na Afirka ta yamma musamman duk duniya da harkar irhab. Wato yaƙi da sunan addini. Mutum ne zai zo da sunan musulunci ya hallaka musulmi dan uwan shi kuma yana da wani musulunci yana kabara. To ya mawkifin addini yake akan irhab kinnan ko irhab da sunan addini? Wato akaran kallahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana komai, bai bar mu ba sai da yi mana bayanin komai. Wani hadisi ya karwa kallahu kana yin wannan tambayin ya faɗo mu. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam inna min akhwafi ma akhafu alaikum. Annabi ya ce daga cikin abin da na fi ji muku tsoro min rajulin ku samu wani mutum ƙara alƙur'ana da zai zo kullun aikinsa ƙur'ani sunna, mu bi ƙur'ani mu bi sunna. Manzo Allah ya ce hatta zahara asruhu alaihi, har sai da alamun ƙur'ani ya bayyana a gare shi. Wa kana rid'an lil islami, a zahirin aikinsa kai ka ce kariya yake ba musulunci. Manzo Allah ya ce summan salakha min dinihi, sai ya fita daga addinin. To annabi sai ya ba da guri biyu da zai fita daga addinin. Ya ce hanyar da zai fita addinin yarmi jarahu bi shirki, zai kalli dan uwansa musulmi ya ce mushriki barne. Annabi ne ke faɗa. Annabi ya ce bayan ya ce mai mushriki shine ma'anan tambayan ka yuridu qatlahu, daga baya sai ya dauki takobi yana so ya je kashe shi. Subhanallah. Kaga abun wannan ka duba yadda manzo Allah ya fassara waƙi inda muke ciki yau. To duk bala'in da musulmai suke ciki a yau duka ban ware maka ba, in dai fitina da sunan addini ne, sai dai wata fitina ba da sunan addini ba, amma inda sunan addini ne masu kira cewan sunnan nan masu wannan abubuwan su ne suke haifar mana da wannan fitina. Hadisin al-Imam al-Bukhari wanda hadisin Sayyidina Amr bin al-As wanda Sayyidina Ali ya turo da gunguman zinari a kawo manzon Allah. Da aka kawo annabi gunguman zinaran wasu abubuwa sun faru ai. Na farko hadisin sai ba mu sifan mutum, amma wannan mutumin yana da sifa na kama, yana da sifa na aiki. Annabi sai ya ware mana sifansa na, hadisin ya ware mana sifansa na kama da sifansa na aiki. To idan an faɗi wannan sifan kowane musulmi abin da muke so ya auna da hankalin shi, ya auna da hankalinsa. Idan wannan sifar ta yan ɗariƙa ce sai ka ce mu ne ka guje mu. In sifan nan na yan shi'a ne sai ka ce su ne ka guje su. In sifan nan na yan ƙur'aniyun ne sai ka ce su ne ka guje su. In sifan nan ta yan izala ce sai ka ce su ne ka guje su. Amma hadisin bai abin nan bayan ma ya ayyana suna sai ya ce mutumin yana da ƴaƴa jikoki da za su zuwa ƙarshen zamani, amma ga sifansa shi a kamanninsa sannan ga aikinsa. Hadisin ya ce da annabi ya raba wannan zinaran da Sayyidina Ali ya turo tsakanin wasu ƙabilu mutane hudu, shi mutumin sai ya tashi sai ya ce wa manzon Allah inna hadhihi alqismata ma urida biha wajhullah, wannan rabon baka yi ta dan Allah ba. Manzo Allah ya ce yanzu Allah ya amince da ni ko ba za ku amince da ni ba. Riwaya ta farko ta ce Sayyidina Umaru sai ya daga takobi zai sare shi. Riwaya ta biyu ta ce Khalid bin Walid. Annabi ya ce ku bar shi. Sifan mutumin sai ya zamanto sifansa. Abinda aka faɗa a sifan mutumin ya kasance ya tashi ghairul ainaini. Subhanallah. Yana da kwarmin ido, mahalukun ra'asi ya aske kai, na tu'ul jabini goshinsa ya fito, kafin lihiyati ya cika gemu, mushammarul izari ya yanke wandansa. A duba wannan sufa da kyau ya cika gemu ya yanke wando. A Bukhari ne ba Jawahirul Ma'ani ba, a Bukhari ya cika ya yanke wandansa, bayan ya yanke wandansa ya cika gemunsa, goshinsa ya fito da sauransu, yayi wa manzo Allah na rashin kunya. To daga ciki kuma abinda annabi ya faɗa da aka tashi za a kashe shi, annabi sai ya kura wa mutumin nan ido yana tafiya sai ya ce inna min da idi hadha qauman, a tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane. To ga aikinsu, kaga can sifansa na kamar kenan bai yanke ba dai zai annabi ya ce ya kiru ahadukum salatahu ma salatihim, in kaga yanda suke sallah sai ka raina sallanka, wa siyamahu ma siyamihim, in kaga yanda suke azumi sai ka raina azuminka. Manzo Allah ya ce ya qara'una alqur'ana, kar ma ka ce ba musulmai bane, gaskiya ne masu karatun alqur'ani ne rai qur'ani sunnar manzon Allah rai, ya qara'una alqur'ana. Manzo Allah ya ce wala yujawizu hanajirahum, amma ƙarya suke ko sun ce maka alkitabu was sunna din nan ƙarya suke yi, inji annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la in adraktuhum, da Allah zai sa in
riske su in same su la'aqtulannahum qatl adin, da zan kashe su irin yanda Allah yake kashe adawa. Annabi sai ya ƙara ba da sifan su shine tambayan kaliyar yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ubadal awsani. Ba su da wani aiki sai kashe musulmai, duk wanda ba musulmi ba kuma sai su kyale shi. Subhanallah, inji Annabi Muhammad a cikin hadisin Bukhari. To sai sa yau ka duba dukka masu wannan da'awan sunnan, in ka tafi kasan Iraki su ne, in ka tafi Afghanistan su suke kashe mutane, in ka tafi Pakistan su suke kashe mutane, in ka tafi Somalia su suke kashe mutane, in ka tafi Nigeria su ne suke kashe mutane, in ka zo nan Niger su suke kashe mutane. Sufar duk ɗaya ce. Balma akwai mutanen da aka samu a nan yankin da in za a je daga nan in za a tafi Senegal akwai garin da ake wannan kasan Burkina ai in sun kama da ma wani yanki a nan na mutanen mu na Nijar lokacin da aka yi mun rasuwa sun zo taziya suka ce in sun kama ka da carbi za su maka wone ko suka ga kafan wandon ka dangala za a maka wone in ka kara kawai za a kashe ka. La haula wala quwwata illa billah. Rike tasbi ko kafan wandon ka a sauki sai dai ka yanki za a kashe ka. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. Yana tabbata hadisi. Yawa muna kira ga waɗanda suke so hukumomi da waɗanda suke su jagorori kar ya zamana ana neman maganin ta'addanci sai ya zamana ciwo yana kai amma ana sawa ɗan yatsa magani. Ciwo daban magani daban. So a san yadda za a yi shi wannan abin fikira ake so a canza ba wai ka kashe mutum. In ka kashe mutum suna nan suna yada wannan da'awan wasu ma za su bullo. Haka ne. Dama annabi ya faɗa kullama qutiya qarnun zahara qarnun akar, duk lokacin da aka yanke wani jil a cikin su wani jil zai fito. To amma dai ana buƙatar gwamnati ta sa ido. Da'awa da ake yi yanzu ake zuwa ake karanto mana daga ƙasar Saudiya Jami'atul Islamiyya a karanto a zo ana kafirta musulmi ana mushrikantar da shi. Duniya ta shige wannan yayin, a bar mu zauna lafiya. Dan Saudiya za ta taimake mu ta hanyar koya mana likitanci, injiniyoyi, a samar mana architectures da ma'aikata da sauransu, wannan muke bukata. Duk wani ilimin addini da zaka iya karanta shi a Saudiya zaka karanta shi a kasar Yamai a Niger. Babu bukatan ka je can suna duro maka aqida wacce zaka zo kana dawowa kawai sai ka fara kallon wuyan dan uwanka kana jin kawai kai zaka dace shi. Wannan ba daidai bane. Dole a dura da wannan zama lafiya, kasa bata zauna lafiya. Kenan na gane ya karmi kallon mataki na farko dai kafirta musulmin nan. Kafirta duk wanda ya so maka kafirta musulmi sosai ya kama hanya. Ai duk wanda ya kafirta ka karma kallawa ya kwace maka abu mafi tsada, saboda ai musulunci mu ya fara mu. Me yasa sahabbai suka sai da ransu da dukiyansu akan musulunci? Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum inna lahumul janna. So kaga musulunci ya fi musu ransu, ya fi musu dukiyansu, ya fi musu iyalansu. To wanda ya zo ya kafirta ka ya kwace maka abu mafi tsada da kake son kaɗu da Allah da shi dan ya ɗauki takobi ya kashe ka, wannan shine mafi karancin abin da zai iya. To muna bukata ya zamana masu da'awa a dinga wayarwa da mutane kai, duk yanda mutane suka ji an zo wane mushriki wane kafiri wane da kubar gurin. Guba ce ake fesawa na kiyayya da cusawa a cikin zukatan musulmai, ba sai mun je nesa ba. Wanda yake yankin mu kawai ya kalli Najeriya yanda aka babbake mana. Kuma duk wannan shine su ne wannan babu shakka akan haka. To alhamdulillah babban hatsarin da duniya suke kallon musulunci kamar shi yazo da shi ko musulunci da wannan aqida. To musulunci manzo Allah fa cewa ya al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kubuta daga cutarwan harcensa, ba wai kafirtawa ba, cutarwan harce. Ballantana ka dauki bindiga ko makami ka harbe shi, in ji annabi fa sallallahu alaihi wasallam. Sai sa zaka ga sunan annabi Muhammadu nabiyyu salami, sunan addininsa al-islamu, sunan ubangijinsa assalamu, gaisuwan mutanen addininsa assalamu alaikum, aminci. Hatta a aljanna in mun shiga bamu da gaisuwa sai assalamu alaikum. Duka wannan shine addinin alhamdulillah. Wannan dai irhab akan kalla da sunan addini, wannan ita ce hanyar shi. Wannan shine saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba akwai lokaci ko? Ma'ana salatul fatihi da dama ana rayawa sai a rika cewa ko a ina ne an ga inda aka ce ya yi qur'aniya. To irin wannan bayani da muke so tunda Allah yana. To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuke gani mun sama bakuncin ɗaya daga cikin zakakuran matasanmu na midiya kuma masoya manzon Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, ɗaya daga cikin wanda yake samun nishaɗi cikin lamarin Shehu, Allah ya kara masa yadda. To yau ga Anis ya ziyarce ni a maktabata a gidana a makaranta a garin Kaduna,
da yau ni ma ina so sai na karar da Malam Anisi ruwan kai. Yau zan karar mai da ruwan kai. Irin tarihin nan da yake kawo mana na karamar shehu. To ni ma yau insha Allah rabbi zan karanta ma Anisi wata karama ta shehu da in Allah ya so ya da ni ma zai je da na haula ya duk da ni makiya da mahasada za su ce to yau ko malam ya juya ya koma irin Anisi. Akwai karamar shehu da za mu faɗa wanda muka gani wallahi. Kuma wanda abin ya faru da shi yana kallon mu yanzu hakan nan yana kallon mu. Kuma ina da tabbacin cewa in ya ji wannan abin da muka faɗa na karamar shehu da ta aiki a kansa zai tabbatar da haka. To saboda haka kamun na baku wannan karamar za mu fara gaisawa da Malam Anisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah yan uwa mun ji sallama da kuma amsa sallama daga dan uwa Sayyidi Malam Anisi. So Sayyidi Malam Anisi daga cikin irin karamomin da kake gaya mana da Shehu Ibrahim mun san Shehu Ibrahim kamar yadda yake cewa Muhammadun lam ya'rifhu ghayru ilahihi yadi'u jami'ul kauni an hamli kaunihi. Shehu yana cewa shi annabi Muhammadu ba wanda ya san shi sai Allah. To shi ma hakan nan shehu ba wanda ya san shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk almajirin shehu wallahi inuwa shehu kawai suka gani. Lam yarau shayka illa dillahu. Ba su ga shehu Ibrahim wallahi inuwa shehu suka gani. Annabi Muhammad shine kadai wanda ya san shehu. Shehu shine kadai wanda ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda daga cikin karamomin shehu wanda muka gani akwai abokin mu Malam Awwal Dalla Dalla. Wannan abokin namu Malam Awwal Dalla Dalla dan izala ne mai bakar aqidar izala. Sannan kuma mai kaifin basira malami ne da ma'anan malami. Domin wannan makarantar ta Abubakar Gumi makarantar Cancangi yana yi nan Kaduna. Ya yi makarantar Cancangi kuma a cikin ɗalibai haziki ne gwani ne kwarzo ne. Wurin fahimta da kaifin ilimi gashi Allah ya mai rufin asiri. Tun yana ɗalibi yana da rufin asiri tun a wannan lokaci makaranta ma da manya-manyan motoci za ga yana zuwa. Kuma a shekarar da ya ci mutuncin Shehu Ibrahim. Ya zagi Shehu Ibrahim. Ya wulakanta Shehu Ibrahim. Ashe a wannan lokacin Shehu Ibrahim zai jawo shi ya tura shi cikin al'ummarsa jama'arsa na fa'anniyal asharara daha wa saqali rijalat tuqa wal rushd wal ilm wal fawzi. A wannan shekaran ka san me faru Malam Anisi wannan karama sai ya koma in ya kwanta bacci in ya rufe idanu a bacci sai ya ga shehu in ya tsina ba a mafarki ba in ya bude idanu sai ya ga shehu in ya kalla bango sai ya ga shehu ya fito a bango idan ya bude TV maimakon ya ga abin da ke cikin TV wallahi tallahi sai ya ga Shehu Ibrahim ne a TV. Wannan anan garin Kaduna ya faru ba wai labari bane ba. Shi Malam Awwal Dalla Dalla wanda yanzu haka shine limami a masallacin a nan kasuwan bacci. Masallacin yanzu shine limami da shi ake waziba da shi ake kaza. To wannan dalili yasa da Shehu Ibrahim ya mai tajalli. Wallahi tallahi wannan dalili kenan a shekaran ya zama dan dariƙa ya zo ya shirya maulidi muka je yanzu ya bar addinin yayi ya bar wahabiyanci na'am wannan karama mu a nan garin ta faru kuma magana ce wacce muke yin ta a media mun san al'umma suna gani kuma duk wani wahabi na jihar Kaduna ya san an yi haka kuma shi ma wanda ake magana a kansa yana gani kuma yana raye bai mutu ba wata ran ma zan je in ɗauko bidiyo mai hira da shi ku ji tabbacin dalilin da yasa ya bar addinin yayi ya dawo addinin gaskiya ya dawo addinin Muhammadawa addinin masu annabi Muhammad saboda haka karamomin Shehu Ibrahim sun wuce nan fa wallahi wanda muka sani ma aljinu sun fi mu sani wallahi tallahi aljinu sun fi mu sani saboda hadisi ni ma ba na taɓa zama wata ruqiya na'am ina gaya maka wallahi nazo ina ta karanta ayatul ruqa aljannin nan ya tashi yana ta dan Allah kai hakuri ya ji shiru na ci gaba da bashi wuta can kuwa sai na ce wai dan Shehu Ibrahim la ilaha illallah sai na ce aljani wai da mun kuma kusan Shehu Ibrahim wallahi mu dan bakin aljani ne ce ai ku mutane ba ku san Shehu Ibrahim ba ba ku san shi ba Shehu Ibrahim ai mu muka san Shehu Ibrahim a cikin mu yake saboda haka wannan magana ce ta shi Shehu Ibrahim na'am akan magana aljanin nan da aka na'am gidan Maulana Shehu Atiku na'am akwai wani shugaban aljanu wanda ya karbi dariƙa hannun Shehu Atiku ya tarbiyatul azkar ana ce masa firfilu aljani ne babba wanda ya karbi dariƙa hannun Shehu Atiku kuma ya tarbiya wajen sa to dama su aljanu tun sun dade da shiga fa da Shehu Ibrahim haka yake tun sun dade amma karma kalla akwai wasu baituka guda uku wanda nake so a ƙara yi wa ƴan uwa haddani din ma fashin baki akan su baituka na Shehu Ibrahim baiti na farko akwai baitin da Shehu Ibrahim yake cewa laqad faba ahbabi jarogar sahubbihim mataki na barhamar khadimul munafid wannan baitin na biyu akwai baitin da Shehu Ibrahim yake magana wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi din nan bila muqtani a baiti na uku akwai
baitin da shi Ibrahim ke cewa ana abdu Ibrahim inda shari'ati walakin nasur zati inda haqiqati. Haka yake. Wayannan baituka guda uku. Bari mu fara da rigirgi suna wani malami. Wa man yuhibbuni wa man yarani. Kaga shi yace duk wanda ya so ni hakan nan ya gani fi jannatul khuldi. Ya shiga aljanna ta dawwama. Ita wannan aljannan fa akwai aljanna da tafi aljanna wacce zamu shiga fa. Ita ce jannatul ma'rifa. Aljannan sanin Allah. Ka san Allah yadda yake. Wato ba na maganar wancan gidan da aka gina mutane wancan darun da imi mala an wuce wannan. An wuce wannan. Jannatul ma'rifa. Okay, an wuce wancan aljanna da mutane suke ita ce aljanna idan ita aljanna ta ba ita ce isa zalimin. Aljanna ta sanin Allah. Ta fi wancan aljannan daɗi. Kuma wannan magana ce ba wacce take cike da kirkiran ƙarya ba. An fahimta ko? To lamarin Shehu radiyallahu ta'ala in ya faɗa maganan yana fitowa ne daga mujarradin bakin shi, amma abin ba daga baki yake fitowa ba daga zuciya ke. Sannan lamarin Shehu wani abu ne wanda baya furta duk abin da yake furtawa sai da izini. Dama yana cewa menene? Ma kunta haza duna izini. Duna izinin wa innani la aqtimu sirran la yubahu bi ghayriha. Ban taɓa furta wani abu da zan faɗa in dai cikin lamarin shugaba ne. Ba tare da izini ba. La aqtimu sirran ina ɓoye wani sirri. La yubahu li ghayriha wanda in ba wani na ba wanda ya sani. Wannan sirrin tsakani na ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai baiti na biyu. Karami mai tashi da fadu ahbabi. Shehu Bara ya ce wallahi duk masoyi na ya dace. Saboda shi Shehu kasancewa tare da shi in dai kana son shi kana tare da shi to ka riga ka dace saboda Shehu gabaki dai hanya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sai zaka ji na cewa fa nahaju yunawi zikira nahaju shaqai. Da hanyar da ke kore a yi zikirin Allah hanya ce ta batattu. To ni kuma hanya ce da zan kama ka in kai ka halaran Annabi Muhammad. To ai da yawa akwai wanda ban sani ba. Haduwa da Shehu mu a wurin mu ya fi mana aljanna. Haduwa da Annabi Muhammad, haduwa na kuma haɗo mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya kuma duniya da lahira da abin da ke cikin ta hadda aljannan gaba gida. To shi Shehu Ibrahim shi zai kama hannun mu fa wasu habibillahi sai ce yulfa bi wasiliya saduwa da ainihin shugaba to sai ka biyo ta hannuna domin izinin na hannuna igiyar tana hannuna. Wallahi tallahi Shehu Anisi lamarin Shehu Ibrahim wallahi ba a san shi ba. Yadda ya ce Muhammadu lam ya arifu gairu ilahihi to haka shi ma wallahi tallahi Shehu Ibrahim ba a san shi ba la ya arifuhu illa Muhammadu. Wa Muhammadun la ya arifuhu illa Shehu Ibrahim. Ba wanda ya san Shehu Ibrahim sai manzon Allah. Ba wanda ya san manzon Allah sai Shehu Ibrahim. Hada cika minka ilaika. Duk wanda kaga ya zo yi magana kan Annabi wallahi ya raka Shehu Ibrahim ne. Ya raka Shehu ne. Amma da yawa mutane ba su sani ba sai baiti na gaba. Wato duk wanda zai zo ya yi bayani cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya rako Shehu Ibrahim. Ya rako Shehu Ibrahim ne. To aini haka nake ji duk wanda zai bayani cikin Shehu Ibrahim ya rako ni yayi. Haka ne rusu. Hadisi na Shehu. Ko kuma duk wanda zai bayani cikin Shehu ya rako ya rako domin Shehu naka ne. Yawwa ina jin mutane su sunna ne akan su so Shehu Ibrahim amma ni farilla ne. Sosai kuwa. Yawwa to alhamdulillah sai baiti na uku na ana abdu Ibrahim inda shari'ati walakin da sirr zati inda haqiqati. Ana abdu Ibrahim inda shari'ati ni kun ganne Barhama ko da yaushe zaka same ni bana wasa da shari'a. Ni bana wasa da shari'a sannan kuma in kana so ka gano madarata sannan haƙiƙa ma bana wasa da ita. Ina rike da shari'a ina rike da haƙiƙa kamar yadda shi wa yake da sura Imam Malik yake faɗa yace man tasawwafa wa lam yatawaffaqaha faqad tazandaka yace wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. An fahimta ko? Yace du man tafaqqaha wa lam yatasawwafa kai wanda ya zama ya samu ilimin fiqhu amma bai samu ilimin tasawuf ba to wannan mutumin fa zindiki ne. Haka Imam Malik yace wa man jama'a bainahuma duk wanda ya tattara ilimin fiqhu sanan ilimin sanin Allah ilimi na tarbiyatul azkar sai ce faqat ta haqqaqa wannan ya zama dan haƙiƙa. To a yau duniya in kai baka zama dan haƙiƙa ba ma wallahi an sha da kai. Duk da in ka lura Mala Anisi duk duniya ba wanda baya haƙiƙa. Shari'an ma haƙiƙa ce haƙiƙan ma shari'a ce. Na'am. Mu fara daga alola. Ba akwai alola ba in za a yi sallah yi alola da ruwa? Ba shari'a kenan. Taimama ita kuma haƙiƙa ce. Na'am. Mana. In ba a samu ruwa ba wai sai a dangwala ƙasa sai a shafa a fuska a shafa a hannu. Kenan inda shari'a ta gaza ita haƙiƙa sai ta daura daga nan. To haƙiƙa tana gaba da shari'a ma. Ta wuce sai a sauka sai a hau mota. Yanzu ka lura da ainihin wanka.
shi ma ana yi da ruwa wai na janaba to wai shi ma wai in babu wai sai da rabatal da waje wanda wai shi ma sai ayi nan wai shi ma an yi wankan janaba sannan in ka lura da sallah da tufafi shari'a ne in za ka yi sallah sai ka raba jikinka ga baki daya amma ana cewa fa auratul rajuli min rukbatihi ila surati daga gwiwarsa zuwa cikinsa haka ne to amma kuma sai gashi a cikin shari'a kuma hakika ta fita sai aka ce faman lam yajid ma yuwari bi sawatahu sallahu uryana duk wanda zai sallah ya zama ba kayan da zai sa kayan ba tufafin to ya sallah tsirara to kaga sallah tsirara me kenan hakika to a shari'a ma akwai hakika a hakikan ma akwai shari'a ana so a hada su kamar yadda Shabra yake faɗa mana ɗaya kai ya rinjaye ɗaya ya zama afsar ra'ayi na kamisi aiwa suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu haka yake Shehu Ibrahim ya zama an hada shari'a da hakika sai a zauna lafiya saboda haka bala anisi ba tsawaitawa za mu yi ba mun ji daɗi da wannan fassara da aka yi mana guda uku yan uwa suka ƙara fahimtar me Shehu Ibrahim yake nufi sakamakon wasun mu sukan yi wa abun fassarar gatari to irin wannan fassara da aka yi mana muka ji daɗi ba abin da za mu saka muku da shi sai dai mu ce mun ba ku kujerar zuwa rogo to na gode yadda ga masu suka kenan a kai zuwa da dawowa wani zuwa da dawowa kuma sai suka an bashi zuwa kawai to malam me kuɗi ka shaida gashi ni an bani na zuwa da dawowa na zuwa da dawowa shi goma suka an bashi na zuwa ne kawai dan mun ga an ba suka na zuwa to ni kuma an zo an bani na zuwa da dawowa kuma Allah ya da sa alhamdulillah Allah ya kare sutura Allah ya kare sutura rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين أما بعد ‘yan uwa musulmi masoya annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan nasiha takaitacciya ga dukkan masoya annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ‘yan uwa da tijjanawa akan wato makircin makiya addinin musulunci da suke yi wa musulunci. Kun sani lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta fama da makiya musamman wato kafirai mushrikai makka da yahudawa da sauran dai makiya munafikai sun sa addinin musulunci sun sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba to amma Allah ya bashi nasara a kansu manzon Allah ya assasa addini ya yada addini ya cika duniya ya kammala duk abin da ya kamata ya kammala kuma addini yana cin gaba har ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha amma su makiyan ma ba su fasa ba yana daga cikin makircin makiya shine da suka ga ba za su iya canza alqur'ani ba da suka ga ba za su iya rage martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato a zukatan masoyansa musulmi ba sai suka zauna suka yi shawara suka fito da wato hanyoyi da dama don illata musulunci don wato rage ƙarfin wato son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan wato mabiyansa. Yana daga cikin hanyoyin shine wato hanya mafi muni mafi hatsari da suka yi amfani da ita ce wato shigo cikinmu wanda malamai sun san su ana ce musu al-mustashriqun sun shiga cikin musulunci sun karanta addinin musulunci sun haddace alkur'ani sun haddace sashi ko kuma in ce maka hadisi sunna sun haddace ababai da yawa to suka ci gaba da makircinsu to sai suka zauna suka yi nazari me ya kamata za su fara yi wajen rage ƙarfin musulunci wajen raba kan musulmai inda dai sun tabbata ba za su iya canza alkur'ani ba sun fito da hanyoyi na farko shine sun san cewa ba za su iya rage son manzon Allah ko kuma rage martaban manzon Allah a zukatan musulmai ba sai suka ce to abin da za a yi a zo a yaƙi musulunci ta hanyar menene ta hanyar yaƙar ilimi mafi tsada malamai su ne wato mafi mahimmanci malamai masu kula da ilimin tsarkake zuciya ko idan ta zama wato ta yi rauni
ta zama bata da ƙarfi, to shikenan wannan mutumin ko kuma ce wannan musulmi wanda ya rasa ƙarfin zuciya, ƙarfin imani, musuluncinsa dai suna ne kawai. Shi yasa suka yi nazari sai suka sa malaman tazkiya a gaba. To su malaman tazkiya dama an san su, wato su ne wanda yanzu ake ce musu sufaye. Dan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabon manzon Allah dukkan su ahlut tazkiya ne. Tabi'ai mafi yawancin su ahlut tazkiya ne. To su ne suke rike da musulunci, wato a wajen sanin Allah kololuwa ne, a wajen sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa wato ladabi da girmama shi, a wajen sanin manzon Allah da yi masa ladabi da girmama shi kololuwa ne, wato sahabbai kenan. Tabi'ai ma haka. Daga baya ne akan samu wato waɗannan matsalolin, sai aka fara wato tantance tsakanin ahlut tazkiya masu kula da wannan fannin, dan saboda ana samu masu rauni. In ba aka bada sahabbai dukan su ahlut tazkiya ne. To waɗannan mutanen sun fara aibata ilmu tazkiya da malaman tazkiya, daga bid'antar da su zuwa kafirtar da su, zuwa kira su da sunan mushrikai, har ya zo ya zama abun in ba masani ba ko malami ko kuma ɗalibi mai bincike ba, baya iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Har ya zo ya zamanto wato malaman tazkiya, wasu zaka ga musulmi zai kira shehi mai girma kamar su Ibn al-Arabi, ya kira shehi mai girma kamar su Ibn al-Arabi al-Hatimi, ko kuma kamar manyan sufaye, ya ce mai mushriki ne, ya ce mai kafiri ne. Haka dai aka fara rage martabansa a zukatan musulmi. Daga can sai suka ƙara, wato da suka ga wannan sai suka ƙara menene, aibata malaman fiqhu, wanda su ne wato ruhin addini, tunda shi ilimin taskiya shi ma wani sashi ne a cikin wannan wato ilmul fiqhi. Wato dama zaka mutum zai fahimci hukunce-hukuncen ibadatu, ahkam da sauransu, can a ƙarshe shine ake samun taskiya. To suka zo suka rusa malaman fiqh, wai ba ruwansu da Imam Malik, ba ruwansu da Abu Hanifa, ba ruwansu da Imam Shafi'i, ba ruwansu da Imam Ahmad bin Hanbal. Su ma mazaje ne, mu ma mazaje ne, wai duk abin da zaka yi kalawa ne ba ruwanka da shi, ba ruwanka da kalawa ne, sai dai kawai ka ce kala Rasulullah, su dai kawai sai hadisi. Da kun ga anan an rusa abu mafi mahimmanci a cikin addini, amma mutane in ba masu bincike ba masana ba za su sani ba. An zo an rusa ma mutane ilimin fiqhu, ilimin sanin hukunce-hukuncen addini, an rusa shi. Dama kuma ilimin tazkiya aka ce su mushrikai ne, kafirai ne da sauransu. Me aka bari wa musulunci? Shine an bar wa musulunci yanzu alqur'ani da hadisi, ko da shike waɗancan duka suna cikin sunnan ne, hanyoyin fahimtar sunna, hanyoyin tsarkake zuciya, amma aka ce ba a son su. Kawai duk wanda zai abu sai dai ya ce manzon Allah ya ce, ba tare da ya koma ga malaman hadisi, malaman wannan fanni, malaman fiqh da suka fahimci hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo malaman usulul fiqh da ma'aunansu, malaman usulul fiqh da ma'aunansu, malaman usulul fiqh da ma'aunansu suka auna ababen da suka fi dacewa da zamani da makani da bi'a da uruf da komai dai, suka saukar da hukuncen kamar yadda Allah yake so. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yaddan Allah, cikin hikimar Allah, ya kawo mafi yawancin lamura da ya zo da su, mafi yawancinsu wato zanniyat ne, zanniyatul dilala. Saboda me yasa? Dan a buɗe ƙofofin ittihadi kowane zamani, malamai su tafiyar da wannan addini daidai da yanayin zamanin, daidai da bi'an, daidai da urfin mutane. To an zo an ce ba ruwansu da wannan, su kawai yanzu sunna kawai, Allah ya ce, annabi ya ce, ba ruwansu da magana wai wani nan gaba malami ko mujtahidi. To kun ga wanda ya ce haka, dama ya riga ya rusa sunnan ne, ya riga ya rusa sunnan. Saboda ai sunnan sahabbai ne da tabi'ai ne da tabi'ansu ne suka zauna suka rubuta, suka hahaɗa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato ta hanyar tabi'ai sun karba a wajen tabi'ai sun karba a wajen sahabbai sun karba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ko alkur'ani mai girma ma haka ne. Sahabbai sun karba, sahabbai sun tara, tabi'ai sun zo sun yi aikin su, tabi'ansu sun zo sun yi aikin su, har karni na 5 ana cikin aiki akan alkur'ani. An samu bayan rubutu an samu ɗigo, an samu wasali, an samu irin su waƙafi, irin su sumuni, rubu'i, duka wannan malamai ne suka yi daga baya, amma sun yi shi ala basira. Saboda haka sai wani ya zo ya ce ba ruwan shi da abin da malaman ilmu taskiya suka faɗa. Ai afuwa, wato network ɗin ne. Ba ruwansu da abin da malaman taskiya suka faɗa, sai sun zo sun ce ba ruwansu da abin da malaman fiqhu suka faɗa, yanzu sun ce sai Qur'ani da hadisi. To waɗanda aka yi amfani da su aka ce banda hadisi ba za a yi amfani da komai ba, su ne sun zo sun karyata dukkan ababen da muka faɗa ɗin nan. Ba ruwansu da fiqhu, ba ruwansu da taskiya. To sai kafirai Yahudawa suka ga wannan abin ya yi musu amfani, ba su taɓa samun nasara akan musulunci ba kaman a wannan dama ta waɗannan mutane da suka samu. Ta hanyar su ne an assasa ababai da yawa, musamman ma abin da yake da alaka da ta'addanci, saboda sunnan ma da sun ce da ita za su yi aiki, suka zaɓi wasu ababai sun ce ƙarya ne, ba za su yi aiki da su ba. Hadisi, yadda malamai suka tsara wato makaman hadisi, bayan sahihi, bayan wato hadisi sahihi, da yadda malamai suka rarraba hadisi hasan, da yadda malamai suka rarraba matsayinsa, bayan wato muna magana kan wato ahad kenan. Hadisul mutawatir din shi wannan wani abu ne daban. To shi da'ifin ma malamai akwai hanyoyi da dama waɗanda suka bayyana, akwai yadda hadisi in ya zo zai iya karfafa da wani hadisi da sauran abubuwan nan duka ne. Ba ruwansu da wasu ababen, in dai hadisi yana da alaka da girmama annabi, yana da alaka da girmama alayen annabi, ko yana nuna wata karama, ko yana nuna wata mu'jiza, ko yana, sai sun fita sun karyata wannan hadisi saboda wata illa. Kuma in hadisin bai dace da ra'ayinsu ba, duk hanyoyi da za a kawo don a karfafa wannan hadisi ba ruwansu da shi. Amma in dai hadisin ta'addanci ne, hadisin raba kan musulmai ne da sauransu, sai su yi mai irin tasu fassaran. To makiya sun yi amfani da wannan daman, suka assasa ƙungiyoyin ta'addanci. Duk duniyan nan da yanzu kuke gani, ƙasashen musulmai da ake fama da matsaloli, ba a samu assasa su ba sai ta hanyar waɗannan mutanen. A ce ISIS, a ce Boko Haram, a ce Shabab, a ce Taliban, a ce Al-Qaida, duka dai in an je an bincika za ka samu waɗannan an yaye su ne daga makarantar Ibn Taymiyyah zuwa makarantar Ibn Abdul Wahhab, zuwa dai makarantar malamansu na zamani waɗannan, wanda abu kaɗan sai su ce maka kafiri ne, mushriki ne, jinin shi ya halalta. Abinda suke karantarwa sai aka samu wasu daga cikinsu sun fara aiwatar da shi. To an samu assasa ƙungiyoyin ta'addanci ko ta ina, ana kakkashe musulmi. Kuma in an lura waɗannan ta'addan ba sa kashe kafiri. 80 ko 90 bisa 100 waɗanda suke kakkashewa musulmai ne. Kuma za su assasa wannan ta'addanci a ƙasashen musulmai ne, ko kuma a garuruwan musulmai ne, ko kuma a state ɗin musulmai ne. Mu ɗauka misali a nan Najeriya, ba taba jin waɗannan mutane sun je sun assasa wani mazauni ko kuma wani camp ɗinsu ko kuma wani inda za su gudanar da ayyukansu ko a kudu ko wani state na wanda ba musulmai ba, sai dai kasashen musulmai. Saboda haka wato lauje ne cikin naɗi, ana amfani da su ana rusa musulunci. To kafirai makiya Yahudawa, makiya musulunci, sun samu abin da suke so, sun yi amfani da wannan kungiyar. Yanzu duk abin da suna so sun yi shi, musamman ma a Sharq al-Awsat, an yi abin da ake so a Afirka anan. To yanzu sun zo da wani sabon salo. Suna ganin cewa yanzu kusan waɗannan aikinsu ya fara expire, ana so a wuce gaba, wato next level kenan. Sai aka zo da waɗanda yanzu suke ƙaryata sunna, suke
suke rusa sunna. Kar mu manta fa an rusa ilmu tazkiya, an rusa fiqhu, yanzu ana gaban rusa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan an rusa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kun san dama su da kansu suna cewa sun tabbata a duniyan nan babu wani mutumin da yana da daraja da ɗaukaka da girma kaman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sun ce yana daga cikin dalilansu shine babu wani mutumin da duniya tana muhimmanta kalimarsa kaman annabi Muhammadu. Wannan ya nuna cewa ya fi kowa. Yana daga cikin waɗanda suka faɗi haka. Ɗaya daga cikin professors ɗinsu, falasifansu, shi yana bin wato hanyar kiristanci ne, ya ce annabi Muhammadu shine na farko, har ma yana cewa a yi haƙuri, amma wato Lord ɗin shi Jesus shine na uku. Sun mai ce to ai dalilin saboda babu wani mutumin da in ya faɗi kalima saboda a kiyaye kalimansa za a karanta tarihin mutane daban-daban, duk wanda yana da alaka da wannan kalima, an ce an samu wani ya ce manzon Allah ya ce, to wannan mutumin da wanda ya karbi maganan daga wajen shi, daga wanda ya karbi maganan daga wajen wancan, kowa sai malamai sun karanci tarihin su, sun rubuta tarihin su, ma duniya ta gane su saboda haddace kalimar manzon Allah daya. Haka nan mazaje dubbanni ko kuma ce miliyoyi mutane sun karanci tarihin su, mutane sun karanci tarihin su, sun fahimci halayen su, wato da kuma irin ma'aunin su da sauransu saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda haka tun daga lokacin sun cewa ashe idan ana so a rusa martaban annabi sallallahu alaihi wasallam to a rusa sunnar shi, dan ita ce ta kunshi abin da yake faɗa ko kuma abin da ya faɗa, abin da ya aikata, da kuma abin da ya gani ya yadda, da kuma halayensa da halittarsa, duka wannan a sunna ne. Idan aka rusa sunna shikenan ai sun samu abin da suke so. Wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikun walau karihal mujrimun. Saboda haka yanzu muna kan gaban nan, a nan ne ina jan hankalin 'yan uwana waɗanda yanzu sun fara tashe na ƙin wasu hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, suna amfani da daman wato rashin ladabi da wato 'yan izala da suke yi wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma rashin nuna kishin su wajen kare annabi, sai su yi amfani da wannan su kawo wasu hadisai da waɗancan da suna amfani da su don rusa tasawuf, rusa fiqhu da sauransu, sai su kawo hadisan su ce muna karyata wannan hadisan, kuma muna karyata duk abin da ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da bai taba annabi ba ruwanmu da shi, kuma duk hadisin da ya karo da alkur'ani muna karyata shi, ba ruwanmu da shi, muna karyata shi. To waɗannan mutanen su ma ai hattara da su, saboda wannan kalimatu haqqin yuradu biha batil, kaliman sunan kalima ce wanda ta gaskiya a baki, amma manufar ba manufar gaskiya bane, manufar akwai wato akwai kulli a cikinta. Dalili kuwa sai su ɗauki hadisi wanda malaman hadisi daga malaman taskiya zuwa malaman fiqhu duka sun san ma'anan hadisin ga abin da yake nufi, sai su kuma su ɗauki hadisin su fassara shi akan son zuciyarsu, su ce ya karo da alkur'ani saboda aka ƙarya ne. Tun ana wato yaudaran mutane ana ce musu mu ba hadisi muke karyata ba, ba sunna muke karyata ba, muna karyata duk abin da zai taɓa martaban annabi ko kuma abin da wato yake karo da alkur'ani. Har an zo yanzu ana cewa Buhari ma duk ya tara karerai ne littafinsa, Muslim ma ya tara, to yanzu me aka bari? Wadda haka wallahi wannan abin shi ma ba zan ce muku dukansu suna aiki ne ma Yahudawa ba, amma akwai makircin Yahudawa a wannan tafiya. Ana so a rusa sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, dan a rusa tarihin annabi, dan a rage martaban annabi a zukatanmu. Su yan izala a Najeriya da yanzu ba mun ce ba za mu yi tarayya da su wajen yakan wani da karfin soja ko da karfin wani abu ba. Me yasa muka faɗa hakan? Ai saboda ba su nuna mana kishin annabi ba, shi yasa mun ce ba ruwanmu da su. Da mun zaci suna kare annabi ne lokacin da wannan abin nan da ya faru a Kano na Sheikh Abdul Jabbar, mutane suka tsaya tare da su,
saboda kowa ya zaci kishin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma daga baya wannan abin nan na Trayon din nan da yayi, ko shi da kansa ya san ya rashin ladabi, su ma sun sani, amma sun fita sun zaɓi Trayon da ƙungiyansu akan martaban annabi. Shi yasa tijjanawa malamanmu da shehunanmu da ƴan uwanmu duk in sun fita suna magana suna cewa ba za a haɗa baki da mu a yaƙi ɗaya wani ba. Ba wai ana nufin cewa ba za a haɗa baki da mu a yaƙi wani ba, wannan baya nuna cewa wai muna goyon bayan masu karyata sunnan annabi ba. A'a, mu dai duk wanda yana son mu haɗa kai, to mu haɗa kai a wajen girmama annabi. Mu haɗa kai a wajen girmama annabi, a wajen kare annabi, a wajen nuna kishinmu ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma in ba haka ba, wallahi ya kamata mutane su lura da wannan. Akwai makircin Yahudawa a tafiyan nan. Ana so ne a rusa sunnan annabi. Mu kula, mu tashi mu kare sunnan annabi ba tare da mun haɗa kai da waɗannan wato mayaudara wanda sun nuna mana yaudaransu karara, sun nuna mana rashin kishinsu ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam karara ba da mu haɗa kai da su ba. Su je su ma su yi abin da suke yi, amma dai mu kare sunan annabi, mu kare tarihin annabi, mu kare martaban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kun san daga wannan step me za a yi? Idan suka samu dama, amma dai ba za su samu ba, wannan wato Allah ya riga ya ɗauka alkawari, ba za su samu wannan daman ba, ba za su samu damar rusa sunna ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ai wannan ya shafi alqur'ani da sunna duka, saboda sunna ai ma'anan alqur'ani ne, sunna tafsirin alqur'ani ne, saboda haka ba za su iya rusa ta ba. Amma abin da suke so a nasu tsarin, idan an samu an cimma buri, aka rage girman sunnan annabi a zukatan musulmai, an samu guguwan ta samu ta tafi da wasu, sai daga baya a zo kan Qur'ani a ce mana Qur'ani ma ai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara shi ba. Sai a fara nan ma a fara abubuwa, shikenan za a bar musulmai da hannu empty abinda suke so. Wannan kuma Allah ba zai yi musu ba. Amma dai gaskiya ni nasiha ta ga 'yan uwa, ba zan sawaita ba. Kada wani ya zaki cewa abinda su malam Yahaya masu suka suke yi kishi ne ga manzon Allah kadai ba. A'a, akwai manufa, akwai wata manufa a ƙarƙashin wannan. Wannan shine nasiha ta, haƙƙi ne akan mu mu kare musulunci, mu kare musulmai, kuma mu faɗa wa mutane abin da muka sani muka tabbata. Wallahi wannan abun ba kare annabi ne kadai ba, ya wanda zai kare annabi ya rusa tarihinsa? Ai ba zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnan nan tarihinsa ne fa, ababen da ya faɗa, ababen da ya aikata, ababen da aka aikata a gaban shi, da kuma tarihin sifofinsa, da halittar jikinsa, duka wannan a sunna ne, ko kuma asira. Wanda ya rusa sunna ai dama shi kenan ya gama da sira. Saboda haka wallahi ko kaɗan kar a yi farin ciki da wannan tafiyar tasa. Ina ga yana tafiya zawiyoyin ziyara, ya je nan mutane suna tashi suna karɓan shi hannu biyu. Ba zan ce sun aikata laifi wajen karɓansa ba a matsayinsa na musulmi. Mu a wajenmu ba za mu ce wani wanda ba ma tare da shi a tafiyansa mu ce mai kafiri ba. Amma wannan abin da ake kai wallahi ba alkhairi ba ne. Wallahi ba alkhairi ba ne. Musulmai su yi hattara. Wanda yake ba ruwan shi da sunnan annabi, babu bambanci tsakaninsa da wanda ya fita ya su'il adabi ma annabi. Babu bambanci ko kaɗan. Sabili da waɗancan da yanzu suke taɓa janabin annabi, suna ɓatanci, suna suka. Me yasa ba ma jin daɗin haka? Saboda sun taɓa inda ba ma son a taɓa. Sun kai wato jallayi a wajenmu.
to ai wanda ya ce ba ruwan shi da sunnan annabi in bai fi su ba to shi ma irin su ne. Saboda haka wannan ita ce takaitacciyar nasiha ta ga musulmi. Akwai makircin Yahudawa ga musulmai, makirce daban-daban, amma yana daga cikinsu wannan. Don saboda kada in tsawaita kuma network in babu kyau, zan sai ana insha Allah, in Allah yarda akwai wasu halakoki da za su zo, za mu samu mai bayani insha Allah fiye da wannan. Allah ya samu dace. Ina wa dukkan musulmai masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam fatan alkhairi.